yanzu kasa sai da aiki ka mai lafazi yan akis kama labo da ni matasa na zanani rabi gani Allah ya yi dan amina babu zama kai ka motsa babu zama matasa yanzu kasa sai da aiki ka ci tuwo kai aboki ba haka ba ko gidan kuma za ka fita na da kai babu zama kasar gadan ba za ta yi wa matasa sai amma